اللهم اجعلني من المستغفرين واجعلني من عبادك الصالحين القانتين واجعلني من أوليائك المقربين يا أرحم الراحمين. Assalamu alaikum. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangijin halitta baki daya. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, wannan hadisi da zai zo muku ingantacce ne, don haka an karɓo daga sarkin muminai Abi Hafsin Umar ɗan Kattabi, yardar Allah ta tabbata a gare shi, ya ce na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan ayyuka ba sa yiwuwa sai da niyya. Kowane mutum abin da ya niyyata shi ke tabbata a gare shi. Wanda hijirarsa ta kasance don Allah, sakamakon hijirarsa yana ga Allah da manzansa. Wanda kuma hijirarsa ta kasance don duniya ko don wata mace da yake so, to sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira dominsa. Shugaban masu ruwaya ya rawaito shi Abu Abdullahi Muhammad dan Ismail dan Ibrahim dan Mughirata dan Bardizbata, Bukhari da Abul Husaini, Muslimu dan Hajjaju dan Muslimul Qurashi Nisaburi a cikin sahihansu, waɗanda su biyun su ne mafi ingancin littattafai ababen wallafawa. اللهم اجعلني من المستغفرين واجعلني من عبادك الصالحين القانتين واجعلني من أوليائك المقربين يا أرحم الراحمين.